wa wannan maulidi kenan. Kowane shekara kuma Nkosuohene yana taimaka ma wannan maulidi, yana taimaka da dukkan musulmai baki daya. Duk wanda zai kai kukan shi zuwa ga abin ne Nkosuohene zai kebe da shi a sirce ya taimaka mashi, ya taimaka masa kuma ya yi tarayya da shi cikin wannan problem. Akan haka aka ce a bashi wannan namba ne in recognition of your continuous support to NIDI, benevolence to Wataniya fraternity in particular, the Muslim community at large. In fact, your good deeds and charity is highly appreciated and acknowledged by Wataniya Islamic Council. Wanda zai bashi shi ne Sarkin Yadigawa, Saba Sarkin Yadigawa shi zai bashi. Sarkin Yadigawa zai ba Nkosuohene. Nkosuohene ina kake? Nkosuohene ya kamata ya bi sarkin shi ne sarkin Yadigawa. Ya taso ya je sarkin shi sarkin Yadigawa zai ba shi wannan lamba na yabo. Nkosuohene bismillah. Ga lamba na yabo da makaranta sun kafata kan ababa da kake yi na yau da kullum. Allah ya sa albarka. Nkosuohene tijani na sarki. Bismillah. Na'am. Sarki ya shi nan da sa annu Nkosuohene. Allah ya tabbatar da alheri.